Hai abokina ka san abin da yake faruwa kuwa wallahi garin na ya cuta babana da Allah ya samu gosu wallahi ku suya yi kwaci wallahi dan sana kwacen na akwai riba a rantsi Allah gaskiya gari ya kone sosai sai ka bari kawai abu ganin gaskiya fin boy in mutum ya zo kwaci ake gaskiya ma yanzu kwaci ake yi fa abin da ba tun Najeriya ne sai an fita biya yi sai ka bari kawai ai ni shi yasa nake jin daɗin yawo a garin nan kawai mu fito mu tafafa muna tafiya muna burawa Allah ai shi bin ni bai da daɗi ki ga ƙauye gari shiru in ma rahin gaskiya zaka aikata sai ka aikata ba uban kowa da kai ni kaina na ji daɗin ki gaya maka Allah bai bila ai shi yasa na gaya miki kawai mu dinga shakatawa muna yadda zamu kawai ba ruwan mu da komai wallahi ni dai na ji daɗin zaman ki dubar kawai wai yo Allah na wai za mu dawo ne to ga mun dai sai ran da Allah ya sa abuwa su da wucewa anya Allah kawai mu tayi mu ji Allah mu tafi mu yawon shakatawa ba ruwan mu da kowa ba subhanallahi inna lillahi ne faru kuma cin wajen ko ba ka yi ni ma fadan bin ni ma fadan kai me muka muku ne faru Aba kai उम्र सा